كتاب الله للأرواح نور. bayan haka yin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala a farkon bayani da ya kira muminai da cewa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Buɗe bayaninsa da da cewa ya ayyuhalladhina amanu yana nufin kowanne mumini ya karkada kunnuwansa ya jiya, domin abin da zai zo baya abu ne mai mahimmanci. Sai ce kutiba alaikum siyam. To in har kai mumini ne, to lallai ya kamata a ce ka ba wato azumi mahimmanci, domin ya tabbata cewa lallai kai mumini ne. كتاب الله للأرواح نور.